Fresh from Lagos. Big producer Lubaris Mugodi. Big boss da yar Kwalaja wuncan. Kai baba ku dubi gayan can. Share su kawai dan ta cucan. Soja zan so ka ban zancan. Lalle ni soyayya ni na ɗauri niyya, bot sai dai kayya ta nunan kiyayya, za ta so ni anya ta haɗu yarinya in fulga wushiriya. Sai na je gurinta sai na tambaye ta sunanta Binta, gaban wata mota na kama murna na same ta, wanda na shirya na je gurinta. Sai ta ce na shirya mu je siyayya, ta lallabe ni na bata muni ta yo siyayya. After one day in na kira ta number busy, karshe ma kai in na kira ta ba ta dagawa. Relax aboki zan sako baki cispa yanzu sai fa wusa haka wata ɗazu na je da musanta ta kau da kanta kwas tafiyar ta kai kace wani ma ne ubanta, yana ta binta filin gare ta sai na sha gabanta. Haba yamma ta ki tsaya musanta budar bakin ta ita sai mai mota da na bincike ta, shi asalin ta kayan gayu ce yar Kwalaja wuce bakin uwa ce. Kash Allah samu mu dace. Wow, ai na ku kaɗan ne relax din mu dan ne yau na bata gobe kan ne habut ma sai special ta same ni ne a social sabon kiran na goyi a kullum ba ta gajiya da an ku bani gini bani da kokiris ya hana ni sango everyday sakati wai sai na sai mata bugatti a kogon da ma basati I'm taking her everyday domin ai ina ta santa. Cash ai na jina da safa tibra shine abin karanta amma ni kuma sai dindimi oh my friend ku kalle ni duk na rami. Oh shit, guys calm down. Can I be please man sit down? Kai kawo shawarma ki lie down. Bismillah eating man cool down. If I can remember, I grab December. Ni da bibo sai da fangal muka yi aruba. Ta dau wanka za ta shopping ta sa alkyabba. Cash ta je ashe babu riba. Ta je kunta ta accepted muka shiga shopping. All my money in my pocket ni ne spending. Kati na tanke na sai mata ledin. Ta ce Prince wai I need your number. Ya bar mai ji. Da fifan ba ta shiga na kira ya fi a girka ta ware kafin na barka ta sa na ta barka ta sa zuciya ta buga babban mace ci ta shuga tunanin ta kullum yake ko da ma waka zan buga. Guys ku share Allah ya kare, muna a tare ai babu ware, ku manta batun nan dukan su ku share. To ku tashi mu taka fresh family duk ku taka. Free CY IB Star Big Boss Master T-Boy Aliyu Mancilla Soja Mama Fresh, big producer Lubaris Mugodi.